Sweet what? Sweet what? Baba, yau ba inda zan yi baba. Wala, ai, kana da baba kuma wallahi ni yau na ne zuwa. Kai, Kwara, Baba, Kwara, ba ki ne na zaune. Kwara, Kai ne na kashe wuta. kalan kake gaidawa kake cewa ni? Baba, ina kun yi anku ne baba. Wallahi na kashe ne. Ba na hana ka shan gas ɗin nan ba? Ai, ba ki ne. Wallahi na kun yi anku ne baba. Ina kana mai shegi ne, wallahi baba ka yi hakuri. Na ɗauka kai ne kake hutawa, ashe. Ni na zama kare. An ko kuke shi ne da dalilin da kai na ce ma. Allah ki je ka Kwara. Allah ki ya ka Kwara. Allah ki ya mun kai. Amin baba.